تقدمنا بعلم لنا فلاح لنا بأعمالنا فهبوا لأوطارنا فإن التعارف من ديننا. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Dan wa muna maka barka da zuwa Garu Sunna TV. Na Allah idan wannan ne zuwanka na farko, kar ka manta ka danna mana subscribe kuma kai like wannan bidiyon sannan kai sharing. Bari mu shiga cikin karatunmu. Sihiri da yawa, akwai sihirul junun, a ji a yi sihiri a mai da mutum mahaukaci. Akwai sihirul hawatif, akwai sihirul nazif, kawai mace a sa ta yi ta bleeding kullum ba ta iya sallah, kullum cikin bleeding take. Akwai sihirul khumul, akwai sihirul marad, a sa wa mutum cuta a riga mai duk yawon duniya a rasa mai ke damunsa. Duk yawon duniya sukan yi sihiri a sa mutum ƙwarya ma a ciki, zama babu daɗi, kawai ƙwarya ce a ciki. Duk waɗannan nau'in sihiri ne, kuma duka da aljanu ake, kuma ba a yi dole sai an kafirce wa Allah, amma an yi imani da Allah baya iya yiwa. Daga cikin sihiru tafriq da ake iya gane raba tsakanin miji da mata, me yasa aka kira shi a nan Qur'ani bayan akwai sihiri da yawa? Saboda daga cikin mafi munin sihiri a duk duniya, mafi girma, mafi illa shine ayi sihiri a raba miji da mata suna zaune lafiya. Shi yasa ga hadisi a Bukhari da Muslim, hadisi ne mashhuri mun sani cewa inna shaytan yad'a arshahu alal ma fayab'a sarayahu, shaytan zai zo ya zauna akan ruwa sai ya tura rundunonin yakinsa, kowa ya je ku je ku batar da mutane. Wani sai ya zo ya ce ai na sa wani yayi zina, sai ya ce ba laifi amma aikin ka ba babba bane. Wani sai ya zo ya ce na sa wani yayi sata, to aikin dai ba babba bane. Sai wani ya zo sai ya ce ai da naje ban rabu da wani ba, sannan na raba shi tsakaninsa da iyalinsa, na sa gaba babu zaman lafiya ko na raba auren. Sai shedan ya ce ku matso da shi, fa yuqarribuhu ilai, sai shedan ya ce kai ai kai ne babba, matso kusa matso kusa. Sai ba shi wajen zama, sai ce ni'ima anta, kai ma dalla da kai. Duk masu aiki nan babu wanda ya aiki irin naka, saboda dole sai an zauna lafiya a cikin aure ake haihuwa. Yanzu duk nan ai albarkan aure ne da haihuwa ko? Akwai wanda ba albarkan aure aka same shi ba? To duk annabawan da Allah ya turo mana, in ka cire annabi Adam da annabi Isa, wane ne ba albarkan haihuwa aka same shi ba? Duk wani mutumin da kake ga alherin sa za ka daga ka ce muna alfahari da wani a duniya, aure aka haife shi. Shi sa a ciki akwai alheri da yawa a aure, to shedan baya so. Shi sa a duk sihiri daga cikin mafi muni shine sihirin da ake raba miji da mata, ko a raba auren ko kuma su waye gari ba sa kauna, ba sa jin daɗin juna kwata-kwata, kuma ana wannan sihirin. Daga cikin alamar da ake gane sihiri kamar yadda Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ya faɗa, shine za ka ga na farko babu wani dalili mai karfi, sai ka ga kauna ta koma kiyayya kuma mai muni. Shi ya san kowa sadin suna son junansu, amma yanzu babu wani dalili mai karfi. In ka zauna da shi babu hujjan kiyayya, in ka zauna da ita babu hujjan kiyayya, amma babu kuma kaunar yanzu. Alama na biyu da ake iya samu shine zama idan suna mu'amala haka ta aure tsakaninsu da juna ta shari'a, babu wanda ke jin daɗin ɗan uwansa. Alama na uku shine ɗan ƙaramin abu sai zama dalilin fitina a gida. Haka kawai ya yi alwala ajiye takalmansa a bakin falo yana sallah ta taka takalmin, akan wannan aka yi ta bala'i, akan taka silifas ɗinsa. Ko kuma ta dafa masa wani ɗan abinci, ya ce ta je ta yi kunu, sai ta ɗan yi kunun shiga ya ɗan yi yawa a ciki. Yau wata uku ba sa magana, me saboda ai ta sa sugan da bance da saka ba cikin kunu. Shine abin da bai ta karya ba sai ya wanzar da gaba tsakani. Duk yana daga cikin alamar sihiru tafriq, raba miji da mata a aure. Na daga cikin alama idan ya fita sai ta ji gidan yana daɗi, yana dawa sai ta ji ba ta jin daɗi. Shi idan ya fita hankalinsa ya kwanta, yana dawowa gidan sai ji gidan babu daɗi. Ka waye gari gidanka baya maka daɗi, yana daga cikin alamar sihirin raba aure. Yana daga cikin alamar sihirin raba aure shine matar da bata kai taka daraja ba waje tana burge ka, amma taka kuma kowa ya gani zai ba kai kuma ba ta burge ka. Yana daga cikin alamarsa shine kowa zai yaba mijinki amma ke ba ta ga kansa, ko kuma kowa zai yaba matarka amma kai baka ga kyanta. Duk waɗannan malaman sunna suka ce daga cikin alamar sihirin raba miji da mata. Wani lokaci a raba auren, wani lokaci kuma a raba soyayyar da ke tsakaninsu, shine sihiru tafriq. Sheikh Wahid Abdulsalam Bali hafizahullah a Misra yace ya taba zuwa Saudiya wani lokaci, aka kawo wata mace da aka mata sihirin.
da ya zo shi yana ganawa da ita sai fahimci akwai sihiri sai fara karanta mata qur'ani a wurin sai ya zama aljanun sihirin sun taso saboda da aljanu ake aljanin na tashi malam ya ce sai na tambaye shi me sunanka sai ya ce shiqwan sunansa shiqwan me ya haɗa ka da ita ya ce sihiri aka yi sai ya ce masa zan roƙe ka abu dai sai ce karka roƙe ni in ji aljanu me yasa ya ce ko ka faɗa ba zan yi ba ba zan rabu da ita ba me dalili ce ni ba zan rabu da ita ba sai ce ba wannan nake bukata ba ina so na kira ka zuwa ga imani da wani abu ne sai ya ce to faɗi dai mu ji sai fara yi wa aljanin wa'azi akan kadaituwar Allah kaza kaza sai ya ce a shi bai da Allah ɗaya ba Allah uku ne sai ya ce kai ban nasare ne sai ya ce eh yayi ta masa nasiha malam ya ce muka ɗauki tsawon lokaci har muka yi debate da shi daga ƙarshe sai gamsu shi musulmi ne ya ce ya yi da musulunci ya ce sai na musuluntar da shi ya yi kalmar shahada sai na ce to mu je gaba tun da ka musulunta a musulunci zalunci haramun ne ya ce suka yi ta buga ya gamsar da shi shiga jikinta da kai haramun ne ya masa nasihu sai jikinsa ya sanyi sai ya ce masa to yanzu da kace ka musulunta zan roƙe ka abu ɗaya ya ce za ka gaya mun gaskiya a ka'ida aljanu mafiya yawa makaryata ne sai ka nutsu ka iya gane gaskiya suke faɗa ko ƙarya ya ce sai ta jansa sai fahimci gaskiya yake faɗa ba ƙarya ba sai ya ce masa amma fa karka yaudare ga aljanin sai ya ce baka ka in yaudare ka ba sai ya ce za ka fita a jikinta sai ya ce zan iya fita saboda wa'azin da ka min walakin sai ya tsaya sai ya ce amma sai ya ce me kake nufi da amma din sai ya ce amma saboda ba ni ɗaya bane akwai wasu aljanu da suke gadi na in na fita a jikinta sun ce za su kashe ni yanzu ni ita ce matsalata ni wa'azin da kamun yamu amma suna kewaye ce ina suke sai ce suna kewaye da muke tada kai anan duk sun zo sun tsaya su ga me zai faru yace da masa nasiha sai yace to zan baka makamin da Allah zai kare ka da shi yace haka muka zauna sannan na koya masa ayatul kursi ya iyata na koya masa azkar qul huwa falaq ila sai ya iya sai yace to zan raba ka da zaka fita jikin da insha Allah ba za su yi nasara akan ka ba daga sun rufe ka karanta ayatul kursi kuma sai ya ga haka aljanin da ya fita a jikin ta koma gefe da suka nufi sai ya ce ayatul kursi sai suka watse sai suka gagara cutar da shi sai ya ce masa haka ne sun gagara nasara a kaina sai ya ta masa gargadi sai ya ce ina aka binne abin sihirin sai ya ce ai sihirin a gidan nan aka binne a cikin gidanta amma ba sa bari in san wurin dan kar ni ma na gaya maka idan na gane ina aka binne shi fa aljanin sai a canja sihirin zuwa wani wuri a boye shi haka aka yi ta yi ba a gane ba to tukunna haka ya bi mataki har Allah subhanahu wata'ala ya bata lafiya to wannan ɗabi'a ce na ana iya mace sihiri ana iya namiji sihiri ana iya a wurin aiki ana iya yi a makaranta ana iya yi a kasuwanci ana iya a sana'ar hannu a gona idan gonar ka ta fito wani yabanya mai kyau wani zai iya maka yadda kake damuwa matsalar ka shine gaban ka wani kuma damuwarsa kai ka tsole masa ido to yasa addini ya ce sihiri haramun ne yana kaiwa ga kafirci wannan kawai misali ɗaya na baku to ana yin sihiri a raba miji da mata to shi yasa ka'ida da gaske ana iya a ruqya ash-shar'iyya a yi kokarin cire aljani a jikin mutum ana iya karanta lokaci ayoyin ibtalu sihir a ruwa a